Ibrahim Nasarai dogon ruwan 'yan magarya na yi alkawarin zan gaya ma hukuma gaskiya abin da nake yi daga farko har ƙarshe. Malam Ibrahim, menene laifin da kake yi aka kama ka? Laifin informanci Ga suwa? ga al'umma na garinmu. To wa kake yi ma suwa suka sa ka? Wasu ɓata gari ne. Ka yi da suwa kake hudda? Barayi ne. To ba za ka yi min magana wasu ɓata gari. Malam Ibrahim, waɗanda ka kira aka ɗauka waɗanda ka bada, ka amince ka yadda? Ka amince ka yadda? To ka fara mu wace ce ko kuma wane ne na farko wanda aka fara ta farko Aisha. Aisha wani gari take? Nan garinmu da ke. Ina? Nan 'yan magarya. Matanwa? Budurwa ce. Budurwa ce? An nawa aka fanso ta? Ba a kai gaba da kuɗi ba sai ta Allah ku fito da ita. Kwananta nawa? Kwananta ɗaya. To sai kuma wa? Sai Jamila. Sai Jamila matanwa? Ita ma budurwa ce. To an da aka kama su. Na'am. Sai suka baje, sai ita suka riƙe ta. Ita suka kama? Kwananta nawa? Kwananta ɗaya ran na biyu ta dawo. Nawa aka fanso ta? Da sun ce 100,000 za a ba su, an ba su 95. Suka sako ta. To sai kuma wa na uku kenan? Yawa sai kuma Rabi. Rabi ƴaƴana ce? Nan ce 'yan magarya. Matarwa? Matar Salisu. Salisu wa? Salisu Abdullahi. To nawa aka fanso ta? Ita kuma ba a kai gaba da kuɗi ba, ita ma sun kwanta suna bacci ta gudu. Ta gudu? Kwananta nawa wajen su? Kwananta 2. To sai kuma wa? Daga nan sai Hassan. Hassan ɗan ina? Ɗana ne. Ɗan uwanka ne ma? To shi nawa aka fanso shi? Shi kuma 12,000 aka bada kuɗin mai. Ba a kai ga kai kuɗin ba. Nawa da suka ce a basu? Suka ce an kai kuɗin mai kana. Kuɗin mai nawa aka? 12,000. To nawa suka sa suna a basu? 200,000. Suka ce a basu? Bayan kuɗin mai ba. To sun kashe shi ko gudowa ya? Shi kuma wannan kuɗin man da aka kai. Na'am. Shi ne sai aka maido shi. Sai aka maido shi? To sai kai dai ka gaya mu gaskiya ko dai kai ka sa a maido shi? Shi ne ce sai ne waya. Yawwa ba. Sai ne waya. Kai ka ce su maido shi? Sai ne ma waya. Ya'u ka kira? Na ce ya'u ke maka mani. Yau abin da ce ma ya'u. Yaran na ku sun ɗauko man ɗa. Mai suna Hassan. Ya ce to ka turo 12,000 kuɗin mai. A zuba mai aje wurinsu. Dabar da aka kai shi. An kai shi dabar ɗan ba fashi. Dabar ɗan ba fashi? Can aka kai shi? Sai ce ya zuba mai yaje. Amma bai tada shugaban dabar ba. Da bai tada shugaban dabar ba ya baro sako. A gaya musu cewa a maido wa yaro. Shi Hassan? Shi Hassan. Yawato. Kuma yana tahowa kuma aka maido shi. Aka maido shi? Ko shakka babu, mugu baya da kama. Asirin wannan dattijo ya tuni a lokacin da jami'an tsaro suka kama shi da laifin haɗa kai da 'yan bindiga tare da basu bayanan sirri. Ana kama al'ummar karkararsu, wasu ma abin mamaki har da 'yan uwansa na jini. A lokacin da yake zanta da jami'an tsaron bayan sun kama shi, ya bayyana dalla-dalla cewa babban aikar da yake yi ita ce ta informanci. Haka zalika ya bayyana da dama daga cikin mutanen da ya yi sanadiyar an kai garkuwa da su. Abun mamaki ma wasu daga cikinsu 'yan uwa ne na jini, wasu kuma abokan zaman arziki ne, domin dukkaninsu ya san sunayensu kuma a cikinsu yake, a cikinsu ake rayuwa. Wanda da za ka ga wannan dattijo a kan hanya, za ka ɗaukar sadaka ka bashi ko kuma ka ɗauka cewa mutumin kirki ne, wanda hakan ke nuna cewa harkar aikar da ake yi a jihar Zamfara da ma sauran jihohin arewa maso yammacin Najeriya da wasu daga cikin al'ummar mu ne ake haɗa baki ana yi muna a cin kashi, wanda akwai bukata a ce a duk lokacin da ka ga wani abu wanda ke cutar da al'umma ka yi kokarin sanar da hukumomin tsaro da ke kusa gare ka domin ɗaukar matakin da ya dace a lokacin da ya dace. Ga dai cikakkiyar zantawar da ya da manema labarai a lokacin da ya zo hannun a waɗannan jami'an tsaro akan inda ya bayyana dalla-dalla irin aika-aikar da yake yi. Dogon ruwan 'yan magarya na yi alkawarin zan gaya ma hukuma gaskiya abin da nake yi
daga farko har ƙarshe. Malam Ibrahim, menene laifin da kake yi aka kama ka? Laifin informanci ga suwa? Ga al'umma na garinmu. To wa kake yi ma, suwa suka sa ka? Wasu ɓata gari ne. Ka yi da suwa kake hulɗa? Barayi ne. To ba za ka yi min magana wasu ɓata gari. Malam Ibrahim, tsawon shekara nawa kai kana tare da wannan barayi? 4. Tsawon shekara nawa? 4. Shekara 4? To Malam Ibrahim, ka yadda laifin da kake na informanci shine dalilin da sa aka kama ka? Na yadda. Ka yadda? Na yadda. Malam Ibrahim, wannan laifi da ka amsa ka yadda kana yi, tirsasa ka aka yi? A'a. Ka yi ma bayani, ka yi ma hukuma bayani na gaskiya, idan tirsasa ka aka yi ko ba tirsasa ka aka yi ba. Mene ne dalilin da ya sa ka ga ya dace ka amsa wannan laifi? Dai in ba ta haɗin kai da goyon bayan ga mutu gaskiyar magana. Asirinka ya tona dubu ta cika kenan. To Malam Ibrahim, da suwa ne kake wannan hudda barayi? Alhamdulillah. Da suwa maza ne kawai. A waɗanda kake ma infomancin suwa ne wace daba ne? Ba daba ba ce suke. Yan ina ne? Nan gidaje suke. Wannan gidaje? Nan kudancin garinmu da wasu kuma can yamma. Kudancin garinku da yamma? Nan gidajen suke? Akwai daci yammacin garinku da kudancin garinku ne? Wallahi na karkara ne gonakai. To nan suke zaune? Duk barayi ne? Wallahi. To da wani ya sunansu da sahomin sunansu? Na farko akwai Ɗanladi. Ɗanladi wa? Ɗan wane ne Ɗanladi? Ɗanladi Tukurmati. Ɗanladi Tukurmati? To sai kuma wa? Sai Sani. Sanuwa? Sani Tukur. Shi ma ɓarawon ne? To sai kuma wa? Sai ɗan yaggata. Ɗan yaggata ya sunan shi? Haka dai ake yawan kiran shi. Ɗan yaggata? To shi ma ɓarawon ne? Can unguwar Iliya Makeri yake. Unguwar Iliya Makeri, yanzu haka in aka je za a same su? Inda ake samun su. Ina ake samun su? Kamar Gyaza. Gyaza? Sukan zo saye. A Gyazai? Da rana. To. Amma ba su shigowa garinmu da wuri. Sai dai Gyaza. Sai Gyaza. Nan suke shigowa? Nan suke shigowa. To Malam Ibrahim, a cikin laifuffukan da kai na infomanci, sau nawa ka kirawo su waɗannan barayi suka zo suka ɗauki mutane? Sau nawa wanda za ka iya rikewa? Sau 6. Ka tabbata sau 6 za ka iya rikewa? Ba akwai kuma buƙatar ka yi wannan hukuma bayanin dalla-dalla waɗanda ka kira aka ɗauka waɗanda ka bada. Ka amince ka yadda? Ka amince ka yadda? To ka fara mu wace ce ko kuma wane ne na farko wanda aka fara kawo? Ta farko Aisha. Aisha wani gari take? Nan garinmu take. Ina? Nan yan Magarya. Matarwa? Budurwa ce. Budurwa ce? An nawa aka fanso ta? Ba a kai gaba da kuɗi ba sai ta Allah ku kuto da ita. Kwananta nawa? Kwananta 1. To sai kuma wa? Sai Jamila. Sai Jamila matarwa? Ita ma budurwa ce. To an da aka kama su. Na'am. Sai suka baje, sai ita suka rike ta. Ita suka kama? Kwananta nawa? Kwananta 1 ran na biyu ta dawo. Nawa aka fanso ta? Da sun ce 100 za a ba su, an ba su 95. Suka sako ta. To sai kuma wa na uku kenan? Yawa sai kuma Rabi. Rabi ina ce? Nan ce yan Magarya. Matarwa? Matar Salisu. Salisu wa? Salisu Abdullahi. To nawa aka fanso ta? Ita kuma ba a kai gaba da kuɗi ba, ita ma sun kwanta suna bacci ta gudu. Ta gudu? Kwananta nawa wajen su? Kwananta 2. To sai kuma wa? Daga nan sai Hassan. Hassan ɗan ina? Ɗana ne. Dan uwanka ne ma? To shi nawa aka fanso shi? Shi kuma 12,000 aka bada kuɗin mai. Ba a kai ga kai kuɗin ba. Nawa da suka ce a basu? Suka ce an kai kuɗin mai kana. Kuɗin mai nawa aka? 12,000. To nawa suka sa suna a basu? 200,000. Suka ce a basu? Bayan kuɗin mai ba. To sun kashe shi ko gudowa ya? Shi kuma wannan kuɗin man da aka kai. Na'am. Shi ne sai aka maido shi. Sai aka maido shi? To sai kai dai ka gaya gaskiya ko dai kai kasa a maido shi? Shi ne ce sai ne waya. Yawwa ba. Sai ne waya. Kai ka ce su maido shi? Sai ne ma ya'u waya. Ya'u ka kira? Na ce ya'u ce maka mani. Yau abin da ce ma ya'u. Yaran na ku sun ɗauko man ɗa. Mai suna Hassan. Ya ce to ka turo 12,000 kuɗin mai. A zuba mai a je wurinsu. Dabar da aka kai shi. An kai shi dabar ɗan ba fashi. Dabar ɗan ba fashi? Can aka kai shi? Sai ce ya zuba mai yaje. Amma bai tada shugaban dabar ba. Da bai tada shugaban dabar ba ya baro sako. A gaya musu cewa a maido wannan yaro.
shi Hassan yawa to kuma yana tawowa kuma aka maido shi to kace ya wannan babban uban daba ne shi ma ai yaron buzare ne okay yaron buzare ne to yanzu ina buzare yake shi wallahi la buzare ban san inda yake ba to shi ya'un daidai ina yake zama yake da dabaita shi ya'u shi gida ne dama na san an ce ya'u shi wani yanki ne wani bangare daga cikin yaran buzara shi ya'u ga can kan ya sanya can yammacin dan Musa ba yammacin dan Musa to can yake can aka shi gidan shi can gidan shi yake to kafin mu ci gaba da wannan bayani ina so mu koma ga ci gaba da bayanan ga Mai Biredi TV Mai Biredi TV ga Mai Biredi TV faɗakar ruwa nishaɗi sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.